Mai Doki TV. Turakin kibi ya gwanki zaki baka san da tsoro ba. Dan Abubakar sarki iyalin gida gidan girma zaki. Turakin kibi ya gwanki zaki baka san da tsoro ba. Zaki dan Abubakar sarki iyalin gida gidan girma zaki. Turakin kibi ya wanke zaki baka san da tsoro ba. Dan Abubakar sarki iyalin gida gidan girma. Mukai da zaki ba a mai wargi. Kar na kake mazan fama. Dan Abubakar sarki ji kammalan ka gaji alfarma zaki. Turakin kibiyan da nan leka yar da tambayanin ma domin gane wane shi. Babu kamar sa alfarma Alhaji Jabiru lailatul qadarin talakawa mai girma zaki. Turakin kibi ya wanke zaki baka san da tsoro ba. Dan Abubakar sarki iyalin gida gidan girma ko yara ina bayanansa shi ba fa sarki ba. Ko babu nade a kayansa sai kaga yayi kama saboda sarki Alhaji Jabiru wanke zaki. To ai Allah ya yarje masa gwanin kyauta da ban girma. Turakin kibiya zaki mai tausan talakawa. Taka lafiya je ka Allah dai ya daɗe ka alfarma. Turakin kibiya wanke zaki baka san da tsoro ba. Dan Abubakar sarki iyalin gida gidan girma zaki. Kyautan talakawa mai tausai gurin kowa. Mai daraja da alfarma da ta Jabiru dan Abubakar jikan malam mai girma. Allahu ya kara alfarma. Kan ɗaki kake kafi karfin a ɗauka ko kuma runguma kallo. Nan aka bar ka ne dakta mai daraja da alfarma. Alhaji Jabiru gwanki zaki baka san da tsoro ba. Idan ana batun ilimin Shi Alhaji mai gidan girma ya ɗara dukkanin saura. Ba mu ga irinsa samsam ba ko profesos yana ba su aiki kan ilimi uban girma to zaki. idan ana batun dukiya ko shigiwa ta alharma. Ko bulgeti ya ji tsoron shi idan ko batun ado ne ake yi ko dawi siya bar shi zaki. Turakin kibi ya wanke zaki baka san da tsoro ba. Dan Abubakar sarki iyalin gida gidan girma To idan kuma magana ce ta kyauta yaya na ji sunan shi. rana mai rabon aiki wanda mai game duniya jama'a sun shaidi turaki To idan muka ce a koma a da baya a yau maganar muhallinsa. a ko a Dubai Malaysia da kaje babu tsarin ginin da ya zarce na saman girma To zaki. idan kuma maganar sitira ce yaya na ji matsayinsa. Ko kabeji ya bar sa a mai riga dubo ba ta banza da a cikin su turaki zaki. Launin kayansa yaya yake. Shi turaki takensa algazaro uban zina. Masu kuɗi nufin Allah aljano kun ba su washe muna shaidar haka sanni dawi su zaki. To a batun nagarta fa a guri ya na ji sunansa. Sabo sarkin haƙuri mai tarin hankali sanni dawi su Allah yana nan a bayan. To a batun sarauta fa yaya na ji matsayinsa. Turakin kibiya ne shi labun Abubakar sarki kuma je kan malan ne shi mai daraja da alfarma. Muna masa addu'a rabbana ya shige lamuransa farko da ƙarshen To sa. a batun sarauta fa ya jama'a suke ce masa. Ce suke masa walla yara ce domin dan mutunci ne mai haƙuri da yin taimako yake Alhaji Jabiru Turaki ya To dace. sarkin ran na shi ma akwai hali an ce nagartacce. Alhaji Kabiru Muhammad inuwa bango ne majingilar bayi ne mai tausan talakawa mai haƙuri da san kyautatawa sakin rana sannu baban bukada. Sarkin ran sannu mai girma mai
hali na alfarma. Sarkin rana sannu mai girma, a mai hali na alfarma. To shi turaki dan waye? Zaki akwai nasaba ta alfarma, dan dangi mai cikan girma. To ku faɗa mini nasabar ya take. Shi da ne ga Abubakar sarki, kuma je kan malam ne shi. Dan asalin Kano ne garin Kibiya, je tambaya ka ji matsayin Yara kun kyauta na gode. Ai ba kare ba mai waka, akwai saura mu je aiki. To ina daidin ku yan amshi. Ko ya kaji ita mahaifiyarsa, dan Hajiya Faɗin mabinta, gwagware ruwai take yar Muhammad kaji asali. To mi ta'aziyar mahaifinsa. Alhaji Abubakar sarki, Allah ka ji kansa ka yi rahama a gare sa ka kyauta bayansa, Allah dan arzikin manzo. To mu gaida mahaifiyar turaki. Hajiya gwagwa sannin ke mai daraja da alfarma, kuma mai tausan talakawa, mai haƙuri da yin taimako da Hajiya gwagwa sannin kin dace. Turaki kenan. Turaki bawan Allah a ko'ina masha Allah. Turaki in an ganka a ko'ina an ga daula. Turaki zaki. Dodo cikin mazaje namijin maza fitacce, take su tsaftatacce, dawi su mai adam ma. Turaki irin adansa. Yaro ba zai iya ba ko za ya sai da gonar gado irin ado na sarauta. In an siyar fa. Shi ma ba zai iya ba, manya suna gani sun kyale irin adin dawi su. To ga maza ba shi bai kama da wayancin ba. Dakta Jabiru Abubakar shi ba sa'ansu ne ba turaki. To ga maza duba shi bai kama da wa'yancan ba. Dakta Jabiru Abubakar shi ba sa'ansu ne ba turaki. Turaki kenan. Turaki bawan Allah a ko'ina masha Allah. Turaki in an ganka a ko'ina